wanda ya wuce ne aikin rediyo. Ina da wannan burin in zama ɗan jarida don ko a karatu na shi na so in karanta. To amma sakamakon wasu kalubale da suka sha kaina dole na haƙura na koma sashen harsunan Najeriya nake karantar Hausa. To saboda haka kaga ashe kenan akwai wanda shi barista yake son zama a cikinmu, sakamakon rashin ƙwarin gwiwa bai samu ba. Akwai to kuma akwai waɗanda sun je sun yi ilimin, sun samu ilimi a ɓangaren ilimi, wato ilimin masu bukata ta musamman. To amma ɓangare na farko, ƙalubale na farko, makarantar masu bukata ta musamman ɗaya muke da ita a jihar Kano gaba ɗaya, ita ce Tudun Maliki, banda ita babu wata. To saboda haka a ina za ka zuba ɗimbin masu bukata ta musamman da suka je suka yi karatun nan, suka zo suke neman aiki, a ina za ka zuba su? Kaga akwai buƙatar gwamnati ta samar da waɗannan makarantun wadatattu, sannan kuma ta samar da gurin koyar da sana'o'i na masu bukata ta musamman, ta yadda idan ma ba karatu za ka yi ba kana da sana'a da za ka iya yi. Sannan kuma idan ka yi wannan sana'ar, in wani abu ne ka samar, gwamnati ta zo ta siya, ita gwamnati ba ta yi asara ba, ta san inda ya kamata ta kai su domin al'umma su amfana. To amma duk gwamnati ta tsame hannunta, to shi mai bukata ta musamman idan har ya je ya yi bara a wannan sigar, to kaga ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya je wannan. Kira gare su shine gaskiya dai ya kamata su gane cewar duk da dai wa'ancan kalubalen da muka lissafo na bangaren gwamnati da bangaren al'umma, amma fa su gane cewar fa ita dai wannan barar dai lalle fa ba wai mafita bace. Na farko dai zub da mutunci ce, sannan kuma sannan na biyu kai kuma za ta sa al'umma su rika kallon ka cewar a wani kullum wanda kai sai dai a baka. To kaga kira a gare su da yadda za a yi dai su haƙura da daɗi ba daɗi su rungumi sana'a komai kankantanta, ko fiye wata ne ka koma siyarwa, insha Allahu Allah zai dube ka, tunda akwai abin da ka sa a gaba kake son ka cimma, insha Allahu za ka cimma nasara. Kira na ita kuma ga gwamnati shine lalle ta sani akwai nauyi a kanta sosai da ya rayara ta a wuyanta na samarwa da wayannan masu bukata ta musamman da suka yi karatu aikin yi. Kuma sannan su kuma al'umma su gane cewa su ma suna da wata gudunmuwa da za su taka, da za su bayar wajen cewar mai bukata ta musamman domin ya ga ya tsaya ya dogara da kansa. Musamman iyaye, kina da ɗa mai bukata ta musamman ko kina da ya mai bukata ta musamman, to musamman sai ka ga cewar an fi gane cewar kawai su rika zama a gida, musamman 'yan uwanmu mata, za ka ga cewar kawai sai ka ga cewar mace kawai sai dai ta kwanta. To kaga a dan akwai kalubale babba. Idan har yakka mace dan ta samu lalurar gani ka ce wai ba za ta yi komai ba sai dai ta kwanta, to ina al'amuranta na rayuwa? In ta tashi za ta yi aure, kai za ka bi ta ka riƙa mata wa'annan abubuwan na ma'aurata? Saboda haka dole ka gane cewar tana da rawar da za ta taka, ka ba ta gudunmuwa ta musamman, ki koya mata wasu al'amuranki na gida, su shara, su wanke-wanke, su waye, ta yadda in ta taso ita ma za ta gane cewar fa ita fa ba wai fa daban ce a cikin mata ba. Gaskiya ba dole ba za a rasa matsaloli ba, musamman shi mai bukata ta musamman a duk inda yake, kaga duk makotansa da waɗanda suke kewaye da shi sun san da shi. To amma babban matsalar da ake fuskanta, musamman wanda baya gani, za a zo a ajiye mai abu akan hanya, ya fito shi bai san da shi ba, baya lissafinsa, kawai zai yi bige da wannan abun, ko na cutuwa ne ko na meye, a zo a aji, sai kuma ya bige a zo ana ce mai sannu, wanda idan har kana da mai bukata ta musamman makocinka, ya kamata duk wani abu da ka san zai cutar da shi ka rika kau da shi daga wannan hanya domin ya zo ya rayuwarsa, ka ba shi gudunmuwa ya rayuwarsa cikin nasara. Kuma wallahi Allah ba zai kyale ka ba, domin aiki ne wanda kake wanda na Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah zai baka sakamako insha Allah mai kyau. To amma sai kaga ana samun akasi, sai kaga ana ajiye irin waɗannan abubuwan akan hanya. Wani lokacin ma daga gidan nasu ma shi mai bukata ta musamman za ga an samu a ajiye mai tukunya ko a ajiye mai wani abu da zai cutu da shi akan hanya, to ya zo ya bige da shi, ya ji ba daɗi, dole ransa ba zai mai daɗi ba, sakamakon da yana gani ba zai bige da wannan abun ba, amma an zo an ajiye akan hanya, ya zo ya bige da shi, ya cutu. To wannan shine gaskiya babban kalubale. Sannan kuma babban kalubale kuma a al'umma kuma haka, kamar yadda muka fito haka muna tafiya, sai ina tafiya kawai sai wani ya ce min wai wani ba ma magana. Kaga shi watakil ba magana ya kaji murya shi ba, wucewa kai baka gan shi ba, amma ya ce ma wai ba ma magana. Kaga kai tsaye wannan ya ma ne kawai da niyyar ko dai dan ya wulakanta ka, ko kuma a'a
shi kawai haka wannan ɗinsu ya bashi. To su ma muna kira gare su fa lalle su sani fa inda a ce mutum ya ganka ba da za a ya wuce bai ma magana ba ko bai ma sallama ba, to amma zai kaga an ma wannan abin an ce ma wai ba ma magana, kaga kai baka gan shi ba shi ya ganka amma shi yake nema ka masa magana. Wannan kalubale ne gaskiya. Ko kuma kana cikin tafiya kawai wani ya zo ya shiga gabanka, ko kuma wani ya zo ya ce ma wai bari in magana in ji za ka gane ni. Duk da dai wannan wani abu ne wanda ana gwada ka ne don a ga irin baiwar da Allah ya maka, to amma dai wasu gaskiya daga cikin mutanenmu ba sa. To ai kamar yadda na gaya maka dama ni dama na taso ne da wannan larurar, saboda haka akwai bambanci da wanda ya samu larurar yau kawai ya haƙuri karka ce zan wannan ɗinka, kawai yanzu sai a waye gari a ce malam Ado yau ya samu matsala baya gani. To ƙalubalenka daban ba ɗan ƙarami ba ne akan ni da na taso cewar dama a haka na taso da yarintata na san bana gani da haka na yi girma na wayo, saboda haka ƙalubalen da bambanci. Kai ka saba duk abin da za ka yi sai idanka ya nuna maka shi, ma'ana yanzu kai kwatan nan ta kofar gidanmu in ka to idanka ne zai nuna ma akwai ta, amma da za ka rufe idanka za ka iya fada saboda idanka bai nuna ma akwai ta. Ni kuma ko da idona ko ba da idona dama na lissafa akwai ta, saboda haka ina zuwa saitin ta kawai zan daga kafa ta in tsallaka. Me yasa za ka ga ko ruwan sama aka yi ruwan damina za ka ga ya shafi mutane suna fada a kwata ko suna fada a kwalbata har su ji ciwo, saboda su sun kaddara idansu ne zai nuna musu wannan kwalbatin, shi kuma idansu ya nuna musu babu ita, saboda haka sai su taka su fada. Ni kuma dama ba da idan, saboda haka da na zo guri kaza na san akwai kwalbata kawai ba ruwana da ta shafe kawai zan tsallaka ni. To wannan shine bambancin da masu ido. To saboda haka ni kuma dama a haka na taso, kuma unguwanmu ce a cikinta ne gwagwarmaya, a cikinta muka yi guje-gujen duk da na gaya ma da sigaran taya da gare-garen da aka yi da a cikinta aka yi. So da haka babu wani guri da zai layance min a wannan unguwar. Shi sa za ka ga dukkan wanda muka zo da shi zan iya kawo shi tun daga ko daga ina muka taho, in Allah yadda zan iya nuna maka in ma baka san gidanmu ba. Akwai wanda muka taho da shi daga BUK na muka yi da shi zai kana gida ya ce shi ai bai san gidanmu ba, na ce ba matsala. Muka taho hanya tun daga BUK nake nuna mai hanya yi nan har nan kofar gida. To saboda haka kaga kuwa dan a cikin unguwan nan ba zai zama wani abu na mamaki ba. To gaskiya akwai masu ba mu gudunmawa waɗanda suna nan a duniyar industry, suna nan sun yadda cewar za mu iya, kuma suna ba da gudunmawa iyakar iyawarsu wajen su ga an yi ɗin. To sai dai kuma ka san komai da lokacin shi, wato idan lokacin abu bai yi ba yadda ka kai ga wannan abun ba za ka kai ba, amma da zarar lokaci ya yi insha Allahu za a je inda ake so a je. Cikin masu bani gudunmuwan nan gaskiya akwai mutane kwaya biyu haka zuwa uku waɗanda ba zan mance da su ba. Gaskiya suna bani gudunmuwa yadda ya kamata. Duk sanda na je musu da wani abu da ya shafe ni, waƙata ko zan yi ko kuma a mun gudunmuwar da ake ganin za a iya, insha Allahu ba na samun matsala da su. Gaskiya ina gode wa Allah, kuma ina gode ma waɗannan mutanen da suke bani iyaka gudunmuwarsu domin su ga na ɗaga ni ma na dogara da kaina a wannan. Kamar da na ma bayani a farko, ba a koyar waƙa sai dai in ka gano kana da baiwata a rika ɗora ka a hanya. Akwai waɗanda tabbas sukan zo su ce min, ko sukan zo su ce an yi kaza gyara min, ko gyara min kaza gyara min kaza. Akwai waɗannan. Sannan kuma ni kaina ni ma akwai waɗanda idan waƙa kaza zan yi, ka san kowane ɓangare akwai ita kanta waƙa ɓangare ce. Akwai ɓangaren waƙoƙin faɗakarwa, akwai ɓangaren waƙoƙin soyayya waɗanda yanzu su ne aka fi, akwai ɓangaren waƙoƙi na yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowane ɓangare akwai wanda nake kallon idan zan yi wannan ɓangaren ya kamata in samu shawara daga gurinsu aƙalla, tunda sun fi ni daɗewa a cikin harkar, kuma sannan sun fi ni sanin me ya kamata a ce. To saboda haka ko da yaushe nakan tuntuɓa idan zan yi wannan waƙar wacce ta shafi wannan ɓangaren. Misali in ɓangaren yabo zan yi, to na san waɗanda zan je in tuntuɓa in kai musu, in na yi in ce da Allah su duba min inda gyara. Haka in waƙa faɗakarwa ma zan yi, haka su ma akwai waɗanda nake kallo a wannan ɓangaren. Kamar da na gaya ma, na yi sana'ar saidarwa tun lokacin ina yaro. So wannan sana'ar saidarwa tun lokacin ana sai da jarka 2 naira 5. Saboda haka za mu ɗauki kura mu je mu ebo ruwan nan mu zo mu sai da shi, kuma in mun sai da shi cikin hukuncin Allah haka dai
za mu zauna da 'yan kuɗaɗe a aljihunmu. Daga baya kuma na koma sana'ar niƙa. Kamar yadda ka sani injin niƙa inji ne wanda za ka je ka sa shi ka wana shi ka tashe shi ka yi niƙa da shi. To shi ma wannan sana'ar da na ga lokacin 'yan matasa 'yan yaran unguwarmu sun koma kanta, ni ma sai na ga ba za a banna a baya ba, na koma. Don lokacin da na koma ana kallon kamar ba zan iya ba, to amma dai cikin hukuncin ubangiji da na je kuma aka ban dama, ni ma aka dama da ni a wannan harkar ta niƙa. Saboda haka daga baya kuma na koma markaɗe, shi kuma wannan a gidanmu ne. To saboda haka shi wannan kawai da zarar na zo zan kunna inji in yi markaɗe, in markaɗa duk abin da nake so in markaɗa kuma a ban kuɗi na. Kamar yadda ka sani kuma yanzu ko inji ne na wuce na ji yana ƙara, to in Allah yadda in dai ba aka samu ba zan iya gaya ma wannan injin kaza ake markaɗa a cikin shi, sannan kuma yana ma da matsala kaza. Cikin hukuncin Allah duk saboda na zauna da inji na daɗe da shi, nakan iya fahimtar wa'annan abubuwan ta hanyar ƙarar da injin yake yi. Nakan gane cewar kaza ake markaɗa ko kuma ma yana da matsala kaza cikin hukuncin Allah wannan. Dan kuma akwai wani abu da ya faru a markaɗen da ba zan taɓa manta da shi ba. Na je garinmu can wani gari, sai aka samu na je wani gida na kai ziyara, to akwai wani sai ita ma tana da inji, to noti ya gagara kwancewa, ana ta so a kwance shi, har ma ana tunanin bara aka yi wa masu walda su sa grinding machine su yanke notin. To amma sai na ce a kamun, da aka kamun na ce a bani plier a bani screwdriver star. Cikin hukuncin Allah ne na kunce wannan notin da ake ta gwagwagwa akan ya gagara a kwance shi. To wannan ta sa mutane suka yi ta mamaki, ko in ce 'yan gidan suka yi ta mamaki. Har yanzu in muka haɗu da ita sai ta tuno wannan abin da aka yi, kuma gaskiya abin ya ɗan jima gaskiya da gaske. Gaskiya wato kamar yadda ka faɗa, kashe zuciya. Kuma gaskiya tun lokacin ni da Allah ya sa na taso na tsinci kaina a wannan larura, to saboda haka ni a cikinta na taso. To kaga ban ga duniya ba, ban san yadda take ba, bare in yi tunanin ai yanzu ni da ina iya yin kaza yanzu ba na iya yin kaza. Yawanci abin da yake kawo wannan abin abu biyu ne. Na farko dai iyaye su ji su a ransu cewar tun da Allah ya ba su ɗa mai larura, to fa ba su da wani abu da zai mora musu sai dai ya je ya musu bara ya kawo musu kuɗi. Wannan shi ne mataki na farko. Abu na biyu kuma shi a kansa mai larurar ya ji cewar shi fa yanzu babu wani abu da zai iya yi a rayuwarsa, saboda haka sai dai bara. To idan aka samu wancan mataki na farko, iyaye suka ji cewar baka da wani mamora sai dai ka je kai bara, to na farko dai su za su kashe ma zuciyar taka, ko da ku kai ɗin a ranka kana so ka taimaki kanka, to su za su kashe ma zuciyarka ka ji ai yanzu kawai shikenan sai dai ka je kai bara. Wannan suna taka rawa. Idan kuma ba a samu matsala ba, iyaye sun karfafa ma gwiwa, kai kuma a ranka kai ne kake jin cewa da ina gani ina yin kaza yanzu kuma tunda ba na gani ni ba abin da zan iya, to wannan kuma bai cika yin tasiri ba idan har an samu jajirtattun iyaye waɗanda suka tsaya tsayin daka suka yadda cewar fa kai ba wato wanda zuciyarka ta mutu bane. To amma ni ban tsinci kaina a cikin irin waɗannan abubuwan ba. Na farko daidai ita na taso, sannan kuma na biyu ban samu, ni a zuciyata ban ji cewar ma ni ban ma yadda wai fa ni ba wai ina cikin ma wasu marasa gani ba, sai dai in na je na bige ko na faɗa kwata sannan nake da. Amma dan wasu guje-guje da wasu gara taya da wasu hawa gini da hawa bishiya, ni duk ba abin da ya dame ni da wannan yin kayana nake yi da hawa sama. Saboda haka ni ban yadda ma ina da wannan larurar ba a farko, sai da na girma na san ciwon kaina na yadda to fa yanzu fa bana gani. Amma ni da ba abin da ya dame ni, to ta nan kaga ba zan taso da wannan mutuwar zuciyar ba. To saboda haka ta wannan na fara, haka na taso na ginu. To amma duk da haka, saboda akwai abin da nake so in sani ko in gani a gun bara din, duk da haka ba zan ce ma ban yi ba, na ɗan yi, tabbas na ɗan yi bara, amma daga baya na daina saboda na ga abin da nake so in gani a cikinta. Saboda haka da na taso na fara wannan rayuwata, kuma ne ta wannan gwagwarmayar a haka. To amma daga baya na ɗan yi bara kamar da na gaya ma, dan ina so in ga me ake yi, me wani darasi, sannan shi mabaracin wata irin kalubale yake fuskanta. Saboda in na tashi tunda ni mawaƙi ne, to zan yi waƙa akan wannan
akan wannan sana'a ta bara, kuma in faɗi abin da na sani domin ni ga naune dan nayi na gani. Amma in ya zamanto cewar labari nake bayarwa, ba mamaki in iya faɗar abin da ba haka yake ba. Wannan dalilin yasa na je ne ba.